tabbas ne, na riga na nisa a cikinta, don na gane babu ruwanta, ita kowa ma sai ta hukunta, soyayya ce min tarkonta, sannan ka Allah ya hukunta, ko kaɗan ba ni so na kyale ta, domin ta yi kama da siffata, inda har da ni a bugata, ita ma ta gane fahimta ta, san ba na nufin cuce ta, rayuwata da ita na alkinta, domin ta wuce matsayinta, ban zuwa guri har idan bata, sannan ba kallon mata, sai ita kadai mai kaunata, da na yaba da kyawun halinta, sai ta yi kara da daminunta, da na ga kawai na yin shedarta, shi ya saba batun da kyale ta, sannan ba na rusa tsarinta, ita ma ta fada da harshenta, ba zancen ta kyala kalmata, rannan na tafi a hanyata, sai kuma ne gamo da kanwarta, yaushin sai na ce ina zata, sai ta ce min gidansu ne zata, sai na ce da ita ya habibti ta, don Allah ki bani amsa ta, sai na ce min jira na baka ita, sannan sai na gyara muryata, sai na tsaya ina sauraron ta, take sai ta ce min antita, saka ya saka ta yota, yanzu ya kake ji in bata, saka rayuwar shin ko bata, sai na ce kawai ba na amsa ta, ki faɗan me ya faru da baby ta, sai ga wannan aidaninta, da ita ƙarar da ba fuskarta, duk zuciya na sakarta, ta kira tsakuna sai na kalle ta, sai ta ce da ni kaji antita, duk abin da Allah ya hukunta, yanzu ba muka